Babban labari, haramta koyarwa da harshen uwa kuma baya ko ci gaba, daga Bashir Yahuza Malumfashi. A makon da ya gabata ne hukumar ilimi a Najeriya ta soke koyar da ɗalibai da harshen uwa a makarantu, ta mai gurbinsa da Ingilishi. A shekaru 3 da suka gabata ne ministan ilimi Malam Adamu ya kaddamar da dokar tilastawa ƙananan makarantu da su rika koyar da ɗalibai cikin harshen uwa. An yi haka ne a cewar ministan bisa tunanin cewa yara sun fi fahimtar karatu da koyarwa sosai idan an yi musu da harshen uwa. Ministan ilimi Dr. Maruf Tunji Alausa ya bayyana cewa shirin wanda aka gabatar shekaru 3 da suka gabata ya gaza cimma manufofinsa, don haka an yanke shawarar dakatar da shi nan take. A maimakon haka za a dawo da Ingilishi a matsayin harshen koyarwa tun daga makarantun yara ƙanana har zuwa jami'a. A wancan lokaci Adamu ya yi nuni da cewa yara suna fahimtar darussa cikin sauri idan an gabatar musu da su a harshe na uwa, lamarin da binciken Majalisar Ɗinkin Duniya ya goyi baya dangane da ilmantar da yara ƙanana. Tsarin ilimi a Najeriya yana fuskantar matsaloli masu tsanani kamar ƙarancin ingantattun malamai, rashin kayan koyarwa, ƙarancin albashi ga malamai da kuma yawan yajin aiki. Ko da yake kashi 85 cikin 100 na yara suna zuwa makarantar firamare, ƙasa da rabin su ne suke kammala makarantar sakandare. Kimanin yara miliyan 10 ba su zuwa makaranta a Najeriya, adadi mafi yawa fiye da kowace ƙasa a duniya, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Yayin da yake sanar da janye dokar a Abuja, Minista Alausa ya danganta matakin ga sakamakon jarabar da ba su yi kyau ba daga yankunan da suka rungumi koyarwa da harshen uwa. Ya ambaci bayanai daga hukumar jarabar Afirka ta Yamma wato WAEC, hukumar jarabawa ta ƙasa NECO da hukumar jarabar share fagen shiga jami'a wato JAMB. Mabambantan ra'ayoyi ne suka biyo bayan wannan mataki na soke harshen uwa a wajen koyarwa, inda wasu suka yaba da matakin, suna cewa koyarwa da harshen uwa ya haifar da matsaloli kuma ya taimaka wajen rage ingancin ilimi. Sai dai kuma wasu na ganin an yi gaggawar soke shi, suna cewa sauyin tsarin harshe babban abu ne da ke buƙatar kuɗi wajen horar da malamai, samar da littattafai da kayan koyarwa da kuma lokaci mai tsawo kafin a iya tantance nasararsa yadda ya kamata. Da yake bayyana ra'ayinsa a tattaunawa da rediyon BBC Hausa, masanin ilimi Dr. Aliyu Tilde ya ba waye da matakin. A cewarsa, shin Najeriya tana da malamai da aka horar domin koyar da darussa cikin ɗaruruwan harsunan da ke ƙasar nan? Amsa ita ce a'a. Ha kuma manyan jarabawa kamar WAEC da JAMB duk da Ingilishi ake gudanar da su ba da harsunan uwa ba. Abin da nake gani shine buƙatar ƙara samar da ƙwararrun malamai. A nasa ra'ayin, mai sharhi kan al'amuran zamantakewa Habu Dauda adawa yayi da lamarin, ya ce ina ganin an yi gaggawar dakatar da shirin maimakon a ba shi damar ci gaba. Shekaru 3 sun yi kaɗan wajen kimanta irin wannan babban sauyi, kamata yi gwamnati ta ƙara kuɗi da lokaci wajen aiwatar da shi. A binciken da na gudanar a social media dangane da wannan mataki na haramta koyarwa da harshen uwa, wasu sun bayyana cewa hakan ba daidai ba ne, domin kuwa zaben Ingilishi a matsayin yaren koyarwa zai ƙara tabbatar da al'ummarmu cikin ƙangin bauta. Tun da farko ma rashin koyarwa cikin harsunan gida shine ya ƙara dakushe ci gaban Najeriya. Daga lokacin da aka ba Najeriya 'yancin kai a 1960, da a ce da harsunan gida ake koyar da ɗalibai, da yanzu mun fi ci gaba a rayuwarmu, a cewar wani nazari. Ya ci gaba da cewa
duk manyan ƙasashen duniya da suka ci gaba a fannin ƙere-ƙere da kimiyya da kwamfuta da harsunan gida suka rika koyar ɗalibai ilimi. Misali, ƙasashen Jamus, China, Japan, India, Faransa da sauransu. Koyar da ilimi cikin Ingilishi yana gajiyar da ƙwaƙwalwar yaro. A kowane lokaci sai yaro ya koyi Ingilishi, sannan ƙwaƙwalwarsa ta fassara abin cikin yarensa na gida, daga nan ya fahimta da ilimin da ake koya masa. Misali, da a ce kai tsaye da Hausa ake koya masa ilimin kimiyya, lissafi da sauransu, kai tsaye zai fahimta kuma ya aiwatar. Ya karkare da cewa amfani da harshen waje yana dakushe ɗabi'un gargajiya da al'adunmu na gado. Yaren gida shine tushen al'adar kowace al'umma. A nasa ra'ayin, Ibrahim Khalil Matazu cewa yana cikin tsarin bauta a hana ka koyo ko koyarwa da yarenka. Wani malamin makaranta kuma marubuci a Kano, Malam Nasiru G. Ahmad, ya bayyana wannan mataki na soke koyarwa a harshen uwa da cewa ƙara hawa ta farkin jahilci ne da zai fi na yanzu, don galibinsu matasa a yau takardun shaidar karatu suke da su, amma babu karatun da aka ce sun yi a tare da su. Shi ma marubuci kuma masanin kimiyyar kwamfuta Ɗanladi Z. Haruna ya kyamaci matakin gwamnati na soke harshen uwa. Ya ce wannan ci baya ne kuma daƙile ci gaba ne. Hatta turawa ma ai suna ta kamfen akan koyarwa a harshen uwa. Wannan maganar ma dai na ɗauke ta tamkar batun banza. Alhaji Usman Babangida kuwa cewa yayi, ai tun da suka yi watsi da teachers colleges, tun anan zance ya ɓaci, sai dai su yi ta mamuransu. In mutum ya sha abin maye komai ma daidai ne a wurinsa. Alhassan Mariya ya ce, ai matakin gane karatu a yi shi da harshen uwa. Dr. Tsiga a nasa ra'ayin ya ce, wannan mataki da gwamnati ta kawo ci baya ne, amma ita tana ganin kamar ci gaba ne haka. Shi kuwa Umar Badamasi Macika ya bayyana cewa rashin fahimta ne, babu tsari mai kyau, babu alƙibla sam, ba su da sanin menene ya dace a yi amfani da shi, domin ba ci gaba al'umma ne a tare da su ba. A can baya an daɗe ana musayar ra'ayi dangane da batun koyar da yara cikin harshen uwa. A shekarar 1990, ministan ilimi na lokacin, Farfesa Babatunde Fafunwa, ya bayyana goyon bayansa da cewa ya fi dacewa a koyar da yara cikin harshen uwa. Ya ce wannan mataki yana da alfanu har guda biyu. Na farko, ya ce hakan zai ba yaro damar koyo da ƙwarewa cikin harshensa na gado, kuma zai taimaka masa wajen koyon Ingilishi cikin sauri kuma da sauƙi. Daga duka alamu dai muƙabalar nan ta fito da babban ƙalubale da ke fuskantar Najeriya. Hakanan kuma ke nuna cewa akwai buƙatar a daidaita kare harsuna da al'adun ƙasa tare da buƙatun tsarin ilimi na ƙasa da kuma tattalin arzikin duniya da ke fifita harshen Ingilishi. A nan muka kawo ƙarshen wannan babban labari na wannan mako. Sai a ci gaba da biyo mu domin jin wasu shirye-shirye masu ƙayatarwa a wannan shafi namu na babban labari a taskar Gizago.